a sai da gonar gado ai mani auren gata yayi. Gaji da kwanan zaure abokanai sun aure gwagwarmaya sun jure ilahu ne ya hore neman suna yin koli albarkacin yin aure. Mu dai muna kan turba ilahu kawo riba wataran ina kan hanya studio zan koma muna batu kan album akan hakan ne himma sai ga kira har 10 na 15 na kama da sallama ta fara yan mata ya sunanki ta ce da ni yan 10 ina ta faman zance ta ce da ni mai waka nan zama ta ce ka je gun manya ka binciko aure na da gaisuwa na fara na je wajen babanta akan batun aurenta a zahiri mun zanta akan abani su huta gare ni ta cirtuta ita. Ku zo gidan mu ku ganta ta zarce ni fa na batta ku ga gida fa da mota gare ni babu kamata ku zo akan labarin a yanzu shi zan ɗauka masussuka ke shika ka lokacin yin shuka na je wajen mai sona ta ce ina kishinka muna cikin labari na ce ta tashi na kai ta gida dan bani so a buge ta in ba ta ni zan rude a zahiri ta yi man tana da kyawun sura ita Hasanta ba na wauta ku zo ku sha labarinta an ce na aiko manya an ce a ba da sadakin ita miliyan 5 zan ba da gida asusu ba ko naira bale a ce ai maganar gida a zahiri na rude babanta ya ce kare in dawo sai na zo da shirin aure kwana 5 ya bani ya ce na ƙara tunani don baya ƙaunar ni shi dai a nan gurin zan huta zuwa gaba kun ji ni a ƙarashen labarinta. Ina iyaye dangi a sai da gonar gado ai mani auren gata.